Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. A yau za mu yi magana ne kan hanyoyi guda uku wanda kowane mai website zai samu kuɗi da website ɗin shi. Don haka hanyoyi guda uku wanda shine mafi yawancin hanyoyi da masu website suke samun kuɗi da su. Hanya ta farko shine AdSense. Me AdSense? AdSense wata hanya ne wanda Google suka kawo shi ga masu website wanda da shi mutum zai iya samun kuɗi da website ɗin shi. Domin sanin shi wannan Google AdSense za ka shiga www.google.com/adsense. Idan ka shige shi ta za ga inda ake bi da kuma inda ake shiga a tsara ka sa shi a website ɗinka. Yanda tsarin yake shine abu ne kamar talla, duk wanda ya shiga website ɗinka da ya yi clicking to da haka dinga samun revenue ɗinka. Idan wata ya cika za ka samu wanda za ka tura shi account ɗinka haka samu kuɗi kai ma naka. Wannan shi ne hanya ta farko wanda galibi mafi yawanci website sai samun kuɗi da shi. Hanya ta biyu, promotion. Idan website ɗinka ya yi suna sosai to wani ya yi project, wani ya yi waƙa, wani ya yi video comedy da wani abubuwa makamanci haka, to yana so buƙatan ya sa waƙan shi ko project ɗin shi ko application ɗin shi a website ɗinka. To ta yaya za a yi? Da haka yana buƙatar ya biya ka saboda za ka yi amfani da datan ka da wasu abubuwa naka wanda za ka yi amfani da su wajen ɗora mai wannan abin nashi a cikin website ɗinka. Da haka promotion shine mafi yawanci hanyoyi wanda a galibi masu website a yanzu suka fi samun kuɗi da shi. Don haka promotion shine mafi yawancin hanyoyi gaskiya wanda masu website suke samun kuɗi da shi kuma a sauƙaƙe. Duk wanda ya kawo yana buƙata mai promotion, yana buƙata a sa wa website ɗin shi a yi upload ɗin shi, haka zai biya, da ya biya ka kuma daga nan ka samu revenue, za ka samu incomes. Sai hanya ta uku. Hanya ta uku shine buɗe website. Shi wannan hanya ta uku ya kasu kashi biyu. Akwai ka buɗe website sai ya yi suna sosai sai ka sai da shi. To wannan shine mafi yawanci hanyar da zai iya zuwa da kuɗi lokaci ɗaya da yawa. Saboda website ɗin ya riga ya yi suna. To in ka ce za ka sai da shi lokaci ɗaya to tabbas website ɗin zai yi kuɗi sosai. Ta yanda website ɗin ya yi suna akwai abubuwa da yawa. To shine hanya da aka fi samun kuɗi lokaci mai yawa lokaci ɗaya. Sai kuma hanya ta biyu, wani zai zo yana buƙatar ka buɗe mai website, shi bai da wani idea ta yadda ake buɗe website, ta ake buɗe website, ta ake wasu abubuwa duk bai sani ba. To haka yana so ka buɗe mai website kai kuma ka sani. Da haka kana buƙatar ka buɗe mai website, shi kuma yana buƙata shi ma haka. Da haka zai biya ka kuɗin da za ka yi amfani da shi wajen data da wasu abubuwa wanda za ka yi ka bi ka buɗe mai website ɗin nan da yake buƙata. Wannan su ne manyan hanyoyin da mutum zai samu kuɗi da su da website. Na farko Google AdSense, na biyu promotion, na uku website. Don haka duk wani webmaster ya fi samun kuɗi da wannan hanyoyin. Akwai wasu da dama to amma wanda su ne mafi yawanci hanyoyin da mutum zai samu kuɗi da wannan website ɗin. Domin samun cikakken bayani akan wannan hanyoyi da kuma yadda ake buɗe Google AdSense, ta yadda ake promotion, ta yadda ake buɗe website ɗin, a duba a cikin wannan description ɗin, cikin wannan link ɗin na YouTube a channel ɗinmu za a duba a ga hanyoyin da ake bi. Mun gode. Don haka sai a biyo mu a wani shiri, a wani video na gaba domin sanin ta yaya ake wasu abubuwan. Mun gode sosai da kasancewar mu tare da Hausa Naija TV. Mun gode.